Labari na 80. Mu guji Allah ya isa. Wani bawan Allah ne da yake gadin mutuwari, wurin da ake ajiye gawawwaki, ya gamu da wani abin mamaki da za mu ji daga bakinsa. Ga abin da yake cewa: a tsakiyar dare ne wata rana, ina a cikin mutuwari, sai 'yan sanda suka zo da wata gawa don in ajiye musu ita har gobe da safe. Na tambaye su sunar gawan da dalilin mutuwarta don in rubuta kamar yadda aka saba. Sai suka ce da ni ba su san sunanta ko dalilin mutuwarta ba, amma dai sun san cewa mace ce, kuma suna so in ajiye musu ita har gobe da safe. Don haka sai na rubuta abin da suka faɗa mani. Bayan wani lokaci sai na ɗauko waya don in kira mai ɗakina don yin wata magana da ita. Abin mamaki, sai na ji ƙarar waya a cikin gidan ƙanƙara inda na ajiye wannan sabuwar gawa. Nan take gumi ya karyo mani ta ko'ina a fuskata da goshina. Na fara saƙe-saƙe a raina. Yaushe iyalina ta gamu da ajalinta, kuma a dalilin me? Ya aka yi ba a kira ni aka sanar da ni ba? Yanzu shi kenan iyakar rayuwata tare da ita kenan? Ya rayuwar 'ya'yanmu za ta kasance? Wace ce zan aura a bayanta? Na kiɗime, na rasa abin da yake yi mini daɗi. Na tafi a hankali har na isa wurin akwatin gawar. Na buɗe don in ganawar ƙarshe da fuskar matata. A nan fa sai na ga abin al'ajabi, domin na ga fuskar wata mata da ban taɓa gani ba, kuma ba ta yi kama da matata ba. Na yi wata irin ajiyar zuciya. To me yake faruwa ne? Ya aka yi wayarta ta shigo hannun wannan mata? Kuma ma ai ba a saba kawo gawa da waya a tare da ita ba. Na ƙagara safiya ta yi, kai na ma kasa haƙurin barin a waye gari, sai na garzaya gida. Da na shiga gidana, na tarar da iyalina tana bacci abinta, babu alamun kowace irin damuwa a jikinta. Na zauna ina ta kallonta, irin kallon mai al'ajabi, har ta farka. Da ta ganni, ta yi mani sannu da zuwa, sai ta tambaye ni cikin ta'ajjubi ganin irin kallo da nike yi mata. Sai na kwashe labari duka na faɗa mata. Sai ta ce da ni, lallai Allah gwani ne kuma baya barin azzalumi. Abin da ya faru a tsakanina da wannan matar shine, na haɗu da ita ne a kasuwa, sai ta roƙe ni kuɗi. Na sa hannu a jakata, na ɗebo abin da Allah ya sauwaƙe na bata. Har ta tafi sai kuma ta dawo, ta roƙe ni don Allah in ara mata wayata ta kira mijinta. Kafin in waiga ta yi ko sama ko ƙasa. Wannan abin ya ɓata min rai matuƙa, kuma na yi mata Allah ya isa. Mai karatu zai so ya ji yadda aka yi wannan mata ta gamu da ajalinta da kuma yadda aka zo da gawarta tare da wannan waya. To, shi dai wannan mutum bayan da ya ji bahasi daga mai ɗakinsa sai ya koma kan aikinsa. Kashe gari da 'yan sanda suka zo ɗaukar gawar, sai ya bi kadin maganar har ya gano cewa wannan mata Allah ya isa ta kama ta ne a lokacin da ta je wurin wasu maza su 4 ta neme su taimako kamar yadda ta saba. Bata sani ba ashe mashayan giya ne, kuma zukatansu na cike da rashin imani. Suka yi mata dabarar shigar da ita wani gida, suka yi mata fyaɗe, sannan suka kashe ta. Bayan haka suka cire mata sarƙoƙi da duk abin da yake tare da ita. Wayar kuma har ɗaya daga cikinsu ya ɗauke ta, sai aka kira. Ringin wayar kuwa muryar wani malami ce yana cewa, ku ji tsoron Allah kuma ku tuba daga laifuffukanku. Wannan shine wanda hankalinsa ya dawo masa, kuma ya sulale ya bar wayar tare da ita, ya je ya kai karar kansu ga 'yan sanda. To, kun ji yadda labarin wannan mata ya kasance da yadda Allah ya isa ta fada a kanta. Darussa: hattara da zalunci, ka ji tsoron Allah ya isa. Kwaɗayi mabuɗin wahala. Giya ita ce ummul haba'isin kowane sabo. Rana tara ta ɓarawo, ɗaya kuma ta mai kaya. Wa'azi garkuwa ne ga mai sabon Allah.